Assalamu alaikum jama'a. In ji malam gyara kayanka. Ya ce alamun wawanci ne kana da mabiya sama da miliyan 1 amma mutum 10,000 a ciki ba sa ma kallon mai mutunci. In ji malam gyara kayanka ne. Ya ce albarka sa albarka iyaye ce kala biyu ce. Ya ce na ɗaya iyayenka za su dinga cewa Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka, amma a ransu ba sa jin daɗin irin rayuwar da kake yi, ba sa jin daɗin irin abubuwan da kake aikata, kullum baƙin ciki kake kawo musu, amma suna faɗan Allah ya ma albarkan nan ne saboda su a ganin su za ka shige ta haka. Ɗayan kuma sa albarka shi ne iyayenka ma ba za su ce Allah ya ma albarka ba, amma a kullum a ransu suna cike da farin ciki da jin daɗin samunka a matsayin ɗansu da kuma alfahari da kai a ko'ina. To malam gyara kayanka anan sai ya ajiye tambaya, ya ce a cikin wannan biyun wa Allah zai sa wa albarka. In ji malam gyara kayanka dai still ya ce nagarta ce kaga an yi ba daidai ba ka gyara. Malam gyaran kayanka ya ƙara da cewa jarumta ce a yi ma gyara nan da nan ka ɗauka. Malam gyara kayanka ya ƙara cewa ba daidai ba ne ka zama mai sanadin ɓatar ran iyayenka ko da za su dinka cewa Allah ya ma albarka. Malam gyara kayanka ya ce alamun watsewa ga al'umma shine su tinka jayayya, kaga jahilai suna jayayya da malamai masu ilimi. Malam gyara kayanka dai ya ce alamun rashin ƙarshe mai kyau shine a gyara ma ka ɗauka. Ok, ba wannan na bike ba ne. Ya ce alamun rashin ƙarshe mai kyau shine ƙin girmama na gaba. Wannan haka malam gyara kayanka ya rubuta. Ya ce kuma alamun rashin nasara shine a dinka gyara maka ba ka ɗauka. In ji malam gyara kayanka ya ce alamu na ƙarshe da suke nuna mutum ba zai samu rabauta ba shine kullum ya dinka ayyana ɗabi'un kafirai a cikin rayuwarsa, a duk abin da zai yi ya sa kafirci a gaba. To jama'a wannan ina ga zan tsayar da ku a nan, babi na 1 kenan. In ji malam gyara kayanka sai ɗan bayani abinda ake nufi a nan shine ina dalili. In ji malam gyara kayanka ma ga wani ɗan sharhi ya ce ka je ƙasƙantar da mutum Allah ya ƙasƙantar da iyayenka. Ya ce ina dalili ka je wulaƙanta mutum Allah ya wulaƙanta iyayenka. Ma'ana in ka kalli halin da muke ciki yanzu a social media, mutum ya ɗau malami ya zaga, ya ɗau sarki ya zaga, ya ɗau kowa a zaga, amma ƙarshe da an kamo shi sai ga iyayensa sun zo sun durƙusa a gaban wanda ya so ya ci mutunci, kaga anan ya ci mutuncin iyayensa. Anan malam jarka ke ce ba daidai bane wai mutum ya naɗa hannunsa an zage shi kuma yana da niyyar abin da zai yi, yana da dama kai da zai yi abin da zai gyara. Malam gyara kan kai ce yin wannan gyaran kamar gyara ne a addini. Duk wanda ya yi zagi ashe ka nemo shi, kuma in ka nemo shi ka tabbatar, saboda ka ceci al'ummar musulmi ka ƙure shari'a a kansa. In ta kama ya gidan yari ne ya je ya zauna, in ta kama ko me ya yi. Wannan batu ne na malam gyara kayanka. Allah ya sa mu dace jama'a. In kunne ya ji jiki ya tsira.